Sha'o me yake faruwa ne? Wallahi yarinya na wallahi ita ta cuce. Ka kaya ku zo mu. Tun da aka zo Kano na a cikin gidan nan ba wanda hankalinsa zai kwanta. Wata magana. Anwar, ina raba ka da shiga abin da bai shafe ka ba. Haba yayi bai. Ya za ka ci abin da bai shafe ni ba? A faɗa wa umma wannan munanan maganganun ka ta bai shafe ni ba? Idan za ka iya gaya wa momi wata magana, to za ka iya gaya wa umma. Wallahi an yi walƙiya mun gano ta. Wallahi ko a yanzu ta sake nuna umma da ɗan yaɗa sai na ɓalla shi. Wata magana. Idan kana neman albarka, kar ka sake ka bijirewa umarnin umma. Wata magana. Wallahi duk wanda ya ce zai ja da ni a cikin gidan nan. Oh, kin aikata wani mummunan abin da shi yasa ba ka son ka sani ba. Ashe baki da hankali. Don kawai kun shiga rana ta ba da haƙƙi na ba. Mamuni, wannan wace irin magana ce? Umma ce fa. Ka yi min shiru idan har akan wannan maganar ba za ka goya min baya ba domin ƙwato 'yanci na a cikin gidan nan. To ka fita daga cikin maganar nan. Kar ki ga ina miki shiru. Ki ga kamar ina tsoro. Wata magana. Wai ni Hajiya Rabi za ta ce za ta gaya wa Alhaji wata magana? To mami wannan ai ba wani abu bane. Saurara na rantse da Allah wata magana na idan na shege Allah jira. Executive producer Nahiya Film Production. Producer Ismail Lawan Abubakar Kofar Dawanau. Assistant Director Nafi Iyalo. Director Great L Yunus. Wannan shirin za a dinga sakan muku shi duk ranar Laraba karfe 8 na dare. Yaro ne bai san wuta ba sai ta. Wata magana. Menene?